ودنا الفؤاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga cikin wannan kasida mai albarka mai suna alfa'iyatul kubra ta maulana Sheikh al-Islam al-Sheikh al-Sharif Ibrahim Saleh al-Husaini radiyallahu anhu arda. Kamar yadda muka sani muna cewa fa'iya maulana radiyallahu anhu ya faɗi matafiyarsa, ya faɗi mahangarsa, ya ba da shawarwari, ya faɗa mana wane ne shi a cikin abin da zai faɗu, kuma sannan ya gaya mana hanyar da za mu bi mu zauna lafiya da Allah, mu zauna lafiya da bayin Allah, mu zauna lafiya da hadaran Allah, mu zauna lafiya da kowa da kowa, kuma mu tafi bar duniya lafiya. Na'am, wadannan fu'adu ko ودنا الفؤاد إلى الحبائب وازدهى والدار بعد تعلة قد أنصفا والسعد أقبل والموانئ أدبرت والبدر بعد سجوده كرما وفا وسقيت كاس محبة قدسية أفنت كياني لوعة وتلففا إذ كنت أهلك في مهامه حبه حتى وصلت تكرما وتعرفا غمرت محبته الفؤاد وقد خلع عما سواه فغاب وقتي الصفا روحي تسبحه وقلبي هادم وبه تكلم خاطري إذا أشرفا يا بهجتي يا نعمتي يا وجهتي يا علتي في اسمك لي شفا يا نور ذاتي إنني لك حامد قلبي وبالعهد الموفق قد وفى بالله نطقي منه السميع إذ غدا حبلي وثيقا وصله بالمصطفى فأنا الذي لقن البشائر واحتصى صرف المودة من صفاء الاصطفاء وأنلت عرثا أحمديا كاملا فالصاد أقبل والجفاء قد انتفى وحفظت سر الحج إذ أوردته لما اكفهر الرجال من أهل الجفا وأبعتهم ما خف حملا واستوى في دركه من ذاقه أو من نفى. kaji abin da yace wadannan fu'adu zuciya ya kusanta ilal habaini zuwa ga ababen so, wasdaha kuma yayi karsashi yayi kyau, wadahar zamani ba da tahillatin bayan alhalu da irin abin da ya mana na tutsu kad an safa yanzu gashi yayi adalci, ya dawo ya saitu. Wasadu akbala arziki ya fuskanto wani mawani wa ababen da ke hana arziki da dagula lissafi adbarat sun bada baya. Wal badru wata kuma ba da sujudihi bayan tarewarsa da yayi da karaman yanzu saboda girma da fifita da karamci wafa ya cika alkawari. Fasukitu yace to sai aka shayar da ni kasa mahabbatin kofi na tsabar soyayya kudisiyatin tsarkakakkiyarta tatacciyarta afnat kayani wacce ta karar da kasantuwa ta lau'atan saboda tsabar tsananin bege wata lakuba da kuma raɗaɗi da magagi da makaki na soyayya talako tsabar tunzurin so din shi ake magana. Iskintu yace tunda ai sai da ma na kusanta a halittu ya zama na kare babu ni na halaka fi mahami hubi a cikin dazuzzuka na soyayyansa hatta wasantu har sai da na kai inda za a kai takarruman saboda fifici daga wajen halara wata arrufa da kuma sanayya. Haka damarat muhabbatu fa'ada soyayyarsa ta mamaye zuciyata wa karkala amma siwahu zuciyar ya zama yawo finta daga dukkanin wani abu ba shi ba. Haɗa ba wakti sai lokaci na ya zama ya tsarkaka isafa tunda ya zama tataccen lokaci na manzon Allah kadai ba na wani ba. Yanzu ruhi na ta zama tasabbihu ita ce ba tasbihi wa qalbi amma a lokacin zuciya na hakimin yana kidimamme wato zuciyar yana tasbihi ruhi yana tasbihi zuciya yana halin kidimamme ya zama kidimamme
wa bihi takallama khadiri, tunani na kuma da sanda zai magana to a cikin sa yake magana. Iz ashrafa, lokacin da ya kusanta ya kai inda ake so a kai, wato ya kusanta ya zama ya kare da ashrafa alal halaki ko ashrafa alal fada, ya kusanta ya kai gun. amma wannan ashrafa ana bi ma'ana hawasa, sanda yake kusan yake fadayi ya ga ya kai inda yake so a kai. Ya bahajati, ya abin da yake shine abu kyakkyawa na wanda in na gani zan ji ya mun kyau. Ambatna bihi hada'iqa zata bahja, mai kyan gani, min kulli zaujin bahij, in ya zama mai kyan gani. Bahjati, ya abun kyan gani na, ya ni'imati, ya ni'imata, ya wujhati, ya mafuskanta ta, ya illati, ya rashin lafiya ta. Fi zikri ismika li shifa, amma cikin ambatan sunanka ne warkewa ta take. Haka yake. Ya nura zati, ya hasken zati na, inda ni laka habibi, ni mai godiya ne gare ka. Qalbi, a duka zuciyata, wa bil ahadil muwaffiqi qad wafa. Qalbi, zuciyar nan nawa, qad wafa, wa qalbi, zuciyata qad wafa, ya cika alkawari bil ahadil muwaffiqi, da wannan alkawarin wanda muka kulla da ni da kai. To zuciyar ya cika. Billahi nutqi minhu sab'i, yace to na rantse da Allah, nutqi yace furici na minhu daga gare shi nake, ko kuma nutqi in nayi furici billahi da Allah nake yi, minhu daga gare shi ne sab'i ji na yake. In gada, lokacin da ya zamanto habli igiya na wasiqan mai tsananin karfi ne, wasluhu saduwarsa ta zama mai tsananin karfi bil mustafa, da sayyidina al-mustafa sallallahu alaihi wasallam. fa ana allazi la kinal bashakira, ni ne wanda na samu talaki, na samu lakani na basharori. Aka mun bishara akan kaza, aka mun bishara kaza, aka mun bishara kaza, aka mun kaza. Wa ta sa sirfal mawaddati, ni ne wanda ya kwamfadi tatacciyar soyayya. Min safayil istifa, daga tsabar tataccen abin zabi, to ni aka dauka aka ba aka kwamfada mu wannan abu. Wannan wanda ya maganar abun ya san abin da yake yi. In ya ce kaza, in mutum ya ce maka yana da abu kaza a aljihunsa, baka da yadda za ka ce ba haka ba ne, sai in ka kawo dalilin da ya sa ba haka ba ne. Yanzu wanda ba ka tunani, yanzu malam Bashir ya ce mun ya ajiye naira 500 a cikin karkashin filan matarsa, wallahi ban yi sanin musa ba, sai na kawo dalilin da zai tayar da wannan magana. Saboda haka ba haka kawai yake tada magana ba. Kaji mutum ya ce maka kaza, ya san abin da yake yi. Wa uniltu irsal, yace kuma aka bani gado, ahmadiyyan ba ahmadan gado, abin jinginawa ga imam ga sayyidina Ahmad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamilan cikakken sa, wanda babu wani magana akan cewa ai kaza da akwai kaza ta waje kaza, a'a tataccen gadon annabi Muhammadu aka bani. Fasadu akbala, yace shi yasa kaga arziki ya fuskanto, wal jafa'u kadin tafa, duk wani jafa'i kuma shi kuma ya kore, babu shi, arziki ne kawai ya tinka. Wa hafizu sirral haqq, yace kuma na kiyaye sirrin gaskiya, udituhu, lokacin da aka kimsa mun shi aka sashi a cikin jikina, ban fito na taba batu ba na ce ni ne kaza ko ni ne wani, ban fallasa sirrin ba, sai na kiyaye shi. Lamma faharra al-jahlu min ahli al-jafa, yayin da ya zamanto al-jahlu jahilci, ikfaharra yayi mamaya min ahli al-jafa, daga mutanen da suka zama masu jafai, sai suka zo suka yi ta faɗa, suka yi cewa su ne masu kaza, su ne masu kaza, su ne masu kaza. Tafiya na ta tafiya, suna nan a wajen suna kallon mukami da suka zo, kuma an wuce wajen, kuma shi ba shi ne karshe ba. Wa abahtuhum, yace shi yasa masoyana na basu ma khaffa hamlan, abin da ya zama mai saukin ɗauka amma mai tsada a wajen daraja. Yanzu sai a ɗauki zinari ko diamond na miliyoyin kuɗi a sa a jiwa, kuma dutse sunanta. In kuma lori ake so sai a nemi trader a cika ta kuma da wasu duwatsu. Amma wannan kaga an sa shi a jiwa an tafi. Wato na ba su abin da ya zama ya yi saukin ɗauka, da an gani sai kenan sai ka gani haka, mun kuma gode. Wastawa fi darkihi man zaqahu aw man nafa, yace kuma yanzu ya rage na masu, ya rage naku. Istawa fi darkihi, wajen riskarsa
man zaqahu wanda ya dandane shi aw man nafa ko wanda ya kore shi istawa da sun yi daidai dan kowa ya da akwai shi sai dai bai san yaya ba yanzu to akwai wanda zai jahilci martabar Maulana radiyallahu anhu ne amma bai san ta yaya zai fara ba wani ya ce ta can wani ya ce ta can wani kowa daga inda ya hango shikenan kawai kamar da yadda nake gaya mana an ce wa kusan kudin cizo su fanta mana duniya yana karkashin ganin kara sai daga kansa sama sai ta faɗa abin da ya faɗa sai ya dauka iya duniya ta kare a nan wajen iya nan gani amma kudin ci ganin karan a cikin wani ɗaki yake ɗakin cikin wani gida yake gidan a wata unguwa yake unguwar a wani gari yake garin a wata jiha take jihar a wani yanki yake yankin a wata ƙasa yake ƙasar a wani yanki yake na duniya duniyar a wani yanki take ta sarautar Allah ana magana a cikin sarautar Allah a ga wancan wanda ya magana ya yi gaskiya amma ba iya ita kadai ba ce to shine zaqahu man zaqahu aw man nafa wanda ya zama ya dandane shi ko kuma wanda ya kore ce kai babu shi ba to duk istawa yayi daidai fidarki kowa san akwai shi wannan ma ya san akwai sai ya ce bai yadda ba kuma da ba hai ba sai kai da ake abubuwa ba Allah ya kara mana jagora wata wasu latin fatiha